Mi erfara. Aure yana da dadi yana da lada ba dan kadan ba dan kadan ba idan dare da rabanka sai in baka yi jumur lokaci ba lokaci yau ga amarya da angwanta burin su ya cika ba da zato ba abu kamar wasa Abdul Wasiyu ya zamna jani babu cece kuce walale walale Jamila ta kace alale alale ita rabanka ce ilimin ta da tarbiya tai fitin amarya ta kace ta kace uwar yayan kace matar gidanka ce karke ta samkar da ta shawuya Abdul Wasiyu kokko Jamila ta zama iyawo Allah ya ba ku zaman lafiya cikin rayuwar aure ya samu tuwa ita za ta raba a aljanna kun tare Abdul Wasiyu kokko Jamila ta zama iyawo Allah ya ba ku zaman lafiya cikin rayuwar aure ya samu tuwa ita za ta raba a aljanna kun tare Aure, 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 aure. Share hawa yanki, amarya share hawa yanki. Aure mutuncinki burinki ya cika an kai. Kalma soyayenki dan abokai sun taho dominki. Mun zo muna taya murna maza da mata muna shauki. Hakuri zaki, Jamila kuma ya ce ki. Yana da tausayi an banki kuma yi wake zayayi ki zama mai yawan godiya a gare shi ba korafi babu korafi akwata shi wata ran zafa ku haifa dan tintiri Abdul Wasiyu kokko Jamila ta zama iyawo Allah ya ba ku zaman lafiya cikin rayuwar aure ya samu tuwa ita za ta raba a aljanna kun tare Abdul Wasiyu kokko Jamila ta zama iyawo Allah ya ba ku zaman lafiya cikin rayuwar aure ya samu tuwa ita za ta raba a aljanna kun tare aure aure aure, aure.